أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da saurare barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yadda za ka ringa samun saƙonanmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗora shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Wato a yau za mu yi magana ne akan wannan ƙasan Nijar kenan. Duba da irin yadda su 'yan uwanmu 'yan ƙasar Nijar suke fita suna tafiya zuwa ƙasashen ƙetare haka, irin su Najeriya, Libya da dai sauran ƙasashe, wanda hakan yakan ɗan jawo cece-kuce. Ana ganin kamar mu samarin ƙasanmu suna yawan fice-fice ne, duba da a nan ƙasar Nijar ɗin ba su samun abin da za su yi, shi ne yake sa suke fita su tafi wata ƙasa, wanda kuma ba haka ba ne. Hakan da ake tunani, tabbas wannan tunanin da mutane ke ma 'yan uwanmu matasan ƙasar Nijar suna jahiltan kansu, don wannan tunanin ba haka ba ne. Babu yadda za a yi ka kalli ƙasa kamar ƙasar Nijar wai kai magana ka ce wai ba su da abin yi ne shi sa suke barin ƙasan. Gaskiya ba haka ba ne. Ta wani ɓarayin idan aka duba za mu ga su suke da ra'ayin san fice-ficen su tafi. To samari nawa ne suke nan gasa a zaune a ƙasan, kuma duk abin da ya kamata suna iya yi a ƙasan lafiya lau ba tare da wani matsala ba tare da wani illa ba. Kun ga ashe wannan it means ra'ayi ne kenan kawai na wanda yake so ya fita. Kuma kada mu manta, kowa da kuke gani da inda Allah ya ajiye shi zai ci abincin shi. Don an haife ka a ƙasar Nijar ba dole ba ne sai ka iya tafiya can ƙasar China ma, a can ne za ka yi rayuwanka ma har ka mutu. Haihuwa ce kawai aka haife ka a nan. To kun ga ashe maganan a ce wai saboda rashin arziki ne ko karyewan arziki ya sa samarin ƙasar Nijar suke fita suke tafiya irin su ƙasar Libya, duk ba wannan ba ne. Amma ku da kuka ga wai a ƙasar Libya suna ɗan fuskantar ƙalubale, wannan za mu ce da laifinmu, tunda babu ƙasar da aka yadda maka cewa ka ringa shiganta kai tsaye ba tare da izinin ƙasan ba. Kowaye ka shigo mishi ƙasa direct haka nan bai san da zuwanka ba izini ba komai, wallahi za ka kama shi. Don ko mu 'yan ƙasar Nijar ɗin ai ba mu bari wasu suna shigo mana ƙasa kai tsaye, to mu kuma sai mu ce za mu shiga mu wasu kai tsaye. Kun ga hakan ai bai dace ba. Hakan da ƙasar Libya suke yi, ba wai na mana daɗi ba ne, ba mu jin daɗi, tunda ba wanda yake so ya ga ana wulaƙanta nashi. Tabbas duk wanda ka ga ya ga ana wulaƙanta nashi ya bari, to wawa ne ko kuma mu ce bayi da kishi. Amma in dai kana kishi ka ga za a yi ma naka abin da bai kamata ba, dole za ka ji wani iri a ranka, wanda mu ma irin hakan da ake musu a can ƙasan ba ma jin daɗi. Sai dai duk abin da ya fi ƙarfinka, an ce faɗin da ya fi ƙarfinka mai da shi wasa. Duba da su ma ya kamata a ce su yi tsari ne, su ringa shiga ta hanyar da ya dace, wanda ba za a tsaya ana tuhumanka ba ko a ɓata maka rai a ringa maka wasu abubuwan da bai kamata ba. Tunda wannan ɗin da yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo yawan wulaƙance-wulaƙancen shigan da ake musu kai tsaye ba tare da an nema izininsu ba. To Allah ka sa mu dace. Insha Allahu a wani bidiyon namu na gaba za ku ji mu dauki da wani sabon shirin namu.